Babu canza da fiya ki yi min tallafi kuskure ne ko na ki akan kina sha wuya har ana bin tsiya ne kudin tirjiya wancan zinaura san ki ya mamaye har zuciya kewaye ba da yin wayewayen mutanki ba da zanen ki ba. Zuciya ta babu tamkar ki ne. Na ji daɗin soyayya ke kika saba mini don kalaman da nake yi ke kika koya mini ban gurta da dalilin ki ba a gashi kin sauya mini kin yi nisa gare ni san kina kin kamar ni na ji kewa gare ni kamar ki ta addabe ni ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni da ki farcen dalili kafin ki kauce gare ni ko ki min dan misalin da zai fahimtar gare ni nan ne kadai ki ce da ni ba wahala da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya sai ki dawo gare ni daure ki dawo gare ni ba fa laifi na bane rayuwar za ki duba.